kawo zaman shine zai kawo zaman lafiya a tsakanin su. Madalla, to bayan an kawo wannan da zarin auren kuma an daura, to tunda karanin kila shani kwana 1 2 3 4 ana ta ƙarya. Don farko ƙarya, na biyu an yi auren gashi an shigo ba mi hakuri. Kuma rashin ma wali na tukunna ma'ana. Za mu zo kai. Hakuri. Ba hakuri. Haka ne. Saboda yau da gobe sai Allah. Yau an ci mai kyau ana tafiya, tafiya ne mai tsawo mala. In Allah ya akwai yawa rai. To yau aga ga kaza ta kaza, yau ba komai, abu ya dan tsaya. To yi kaga mata ta ce mi. Amo a gidan mu fa ba macin wannan. Wa gidan mu ba macin wannan. Ta sashin mata kenan, ta sashin miji kuma wani za ka ga akwai azzalimai wanda za su sau dan asubar dan yanzu dan girman Allah. Mutum ne ya yi aure zai fita fa, tafiya ne ma zai, kuma haddare zai dawo sai ɗauki dala 40 sai barwa mata. Kuma a wala Allah ma ita matan nan tana da ma'ya'ya. Ya bata dala 40 shi kuma ya tafi sai dare, don dala 40 nan karyawan kwamon da rana ko dala 100 zai bata ma ai bai wannan bai kai to dala 40 shine na yi ne don girman Allah. An yi adalci anan ba adalci? To kaga akwai rashin hakuri anan. Ulul amal akwai tsawon buri. To ai malam baka ganin cewa wato auren ne ana yin sa ba tare da an mallaki ainihi abinda zai rike auren ba na rashin aikin yi. Kwarai kuwa duk wannan yana zuwa. Babu aikin yi, aure bai yiwuwa sai da aiki da hanyar da za ko kasuwanci ko wasu abubuwa da za a yi dai a tafiyar da auren, domin auren kashe kuɗi yake bukata. Dalilin da yasa kenan da kaga waɗannan da aka ya amashar shaba man istada'a minkum ba'ata falyatazawwad. Kaga waɗannan sun dauki mun wallake sadaki kawai mu yawo ba shi bane. Duk ya hada wannan. Ya hada. An nafaqatu wasaguna shine dole mazauna da kuma mi ciyarwa. Idan ba ciyarwa to don Allah muna maganan dala 40 an bai a yi ne kullu ana tafiya haka. Don Allah wannan aure ne wannan? Babu. Ai wasane ne. Sa'ilin na akwai tsawon buri. Akwai tsawon buri. Ana so a yi wannan ko kuma kaga mata tana nan ko waɗansu ƙawaye suna zuwa tana ganin wannan da kaza da kaza, musamman irin tafiyan da ake yanzu. Kai kaga yaran mata amma suna tafiya ko suna da wani hanyar neman kuɗinsu yanzu. Okay. Yanzu kaga suna samu kuma hanya ne ba mai kyau ba. Kaga wannan da kaya mai kyau da shiga mai kyau da mota ka, to wannan tana zaune tana ganin haka. Kai kaga ana tusa mata ra'ayi ita ma wai bari ta yi abu haka. To duk wannan yakan kawo magana mara kyau tsakanin ma'auratan. Miji ya tashi zagi faɗa mata maganganu mara daɗi zagin iyaye, to yau da gobe za ka ga ita ma za ta so marama. Za ta so marama. To musamman kuma ka samu baka samu mata da gari ba, to ita ma ta tashi warware bakinta fa ba daɗi. To duk wannan yana kawo matsala da reni. Au imma miji ya rena matan ya rena wato menene ƴan uwan ko kuma dangi ko iyayen mata ko kuma ita matan ta rena miji ta rena danginsa, to kaga duk wannan yana kawo matsala. To sannan muka tafi da farko mu za mu dawo kan maganan ka yanzu. Asali waɗanda ake sakawa a kai su wakilci maganan aure da ake ce waliyan nan ko wali da wakil, akwai matsala anan. Domin wanda za ka ga mutum ne da kawai dai za a gan shi a hanya a zo ka daura Allah ka wakilci ko ka zama waliyin kaza da kaza a daura aure, da zari an daura fa an tafi shi kenan bai san kuma mai kuma ba kuma ba zai iya faɗa aji ba. Kwarai kuwa a hali ana buƙatar mutum nagari. Okay. Nagari musulmi wanda ya san kamili kuma wanda ya san addini, wanda in yanzu duk wani matsalan da ta taso zai iya tsaya kuma ya warware ya kashe. Haka ne. To amma ba samu haka ba za a dinga dauko mi. Dalilin da yasa ai shari'a ya sun fuda mana akan an shi samu tsakanin mace da miji annusuz bainahuma. Haka ne. Tsauri dai tsakanin su. To yayin da aka samu wannan tsaurin aka tada hankali tsakanin su ba jituwa, mai shari'a ya ce fa'idhuhunna,
zaunar da matanka wance addini yace kaza da kaza addini ya hana kaza addini ya hana kaza in ta dawo hayyacin ta alhamdulillah kaga dama ta fa alayka bi zati din haka ne daribar yadaka in kuma bata fahimta ba ta ci gaba da wannan abin to sha ji tsari na biyu kace wahduruhunna fil madaji shirka aurace mata aka ce fil madaji ba wai barin gidan za ka yi ba ba barin ɗakin ba a masun fuda ko da ke malamai sun yi magana da yawa kai to dai a masun fuda za ka aurace mata in ta dawo hayyata wani ya naga ka canja to sha alhamdulillah in kuma ba ta dawo hanya ba to yanzu sai ka je matakali na uku wadriduhunna yanzu sha ai bugu to a bugun ma an yi magana da yawa bugu wani irin bugu yanzu zaka ga tsakanin mace da miji kaga mutun ya ya kwabe ya kama mata ina duka ina naushi kaman wanda yake tare da sansa dai yake ne wani kuma kaga zalimi sai kaga habbulala yake da shi wai da matan ta dan wani abu shikenan kawo hannunki ko kaman mutun da dan sa sai zani ta ya kama zani wa wana wannan malan zalunci ne to mala to yanzu aka je wannan in dubbata ta da an dawo hanyaci alhamdulillah an bata dawo ba to yanzu shikenan sai a dauko waɗannan waliyan da aka saka shine ta fa ba asau hakaman min ahli wa hakaman min ahliha tsakanin waliyan sai su zo su zauna yanzu za a samu mafita in yurida islahan yuwaffiq Allah bainahuma in har ana neman samu mafita to Allah zai kawo da ki amma dai a hanya za ku ringa daukowa to ta wani hanya za a samu mafita to madallah za mu je mu saurari rahoto na ainihi waɗanda suka halarci wannan addu'a na Abdurraji da aka yi a babban birnin tarayya sai mun dawo za mu ci gaba da zo na yi representative duk hausawan nan gaba ku zan kawo musu ta'aziyyar mu duka muna roƙon Allah Ubangiji ya sa Alhaji Abdu da ya rasu Allah ya bashi aljanna fidausi Allah ya sa ya huta kuma inda nake ji a nan ashe mutum ne mai fara'a mutumin ne da ya girma da mutane da yawa muna roƙon Allah Ubangiji ya ɗauke shi kusa da shi na kuma ina son gawa ƴaƴansa inda shi ya tafi hakan nan dole ƴaƴansa su yi haɗin kai kar su zama kuma yara arabe-arabe su yi haɗin kai don Allah don Annabi domin kadan mutum ana haɗin kai ana da ƙarfi amma kadan ana rabe kam ba wani ƙarfi ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa kuma ya sa shi a jannatul firdausi kuma Allah ya sa zuriyar da ya bari bayansa Allah ya musu albarka kuma Allah ya ba su haƙurin jure wannan rashin da suka yi sai su yi haƙuri kuma su bi ainihin ƙa'idan shari'a na islama sai haƙuri da juna domin saboda kasan akwai sungullolin da yake shiga game da maganan su gado da makamantansu mutane suna samun tashin kalbatanci sosai to ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga ainihin cikin duk wani ayyukansu kuma Allah ya ba ƙara da ƙara musu haƙuri san cewa mutu wannan kowa ma zai mutu muna so mu yara da zuriya magana cewa su kama kansu sun yi mutu mu tashi ya fito yaro ya san na gaba da shi na gaba kuma ya san ƙarni na a bayan shi su zauna lafiya da Allah ya sa Allah ya koma da kowa gida lafiya Allah ya ji ƙansa Allah ya rahama masa Allah ya sa mutuwa a hoto ne ƴan uwan da suka zo daga Bertuwa daga Baminda daga Duwala Allah ya mai da su gida lafiya Allah ya mai da su gida lafiya Allah ya ji kan musulmi Allah ya sa mutuwa a hoto ne tun da yake ciwo ya sha gaya ni yin bayanin cewa Alhaji Baba surukin shi wana kuma surukinmu ya gaya ni yin alheri irin taimako irin ankadroman da Alhaji Baba ya mishi to wannan ba abin da faɗa yayanmu ne Allah ya taimake shi Allah kai shi ma aljanna kaman da ya rufa mana asiri ban shi kuma da rufa mishi asiri kaman da Allah ya zaɓe shi ya sa shi shugaba Allah ya taimake shi riƙewa
kuma juriya shi duka kuma Allah ya musu albarka Allah ya taimake su Allah ya barka bayan gaisuwa ta musamman ta addini musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muna kara muku godiya Alhaji Abubakar Alhaji Abdullahi Rajira kara muku godiya kuma yana muku godiya ta musamman mu ya ansa ba abunda muka musu ce kara sai rufa mana asiri kuma yadda kuka rike shi kuka rufa mana asiri mu kuwa ya ansa muna roko rufa mana mu asiri kuma duk wanda ya zo ta wannan filin Allah bai da shi gresh lafiya abin da shi lafiya ba abunda muka yi ce sai godiya Mallam Abubakar matsalan saura na da yawa zaka ga yawancin su mace ta fito gidan miji ta kwashi shekara 5-6 babu aure kuma ita bata kame kanta da yanda wani zai gani har ya aura ba yau zawara sun yi yawa dukkan gidaje zaka tarar akwai zawara to ni menene yake kawo zawara ba su samu shiga su yi auren rashi ne ko kuma dai rashin kame kai ne na su matan da yasa ba a auren su duka dai ya shiga ciki ba wai rashi bane wato wani akwai rashin kame kai da rashin kame kai da kuma ka zauna ka lura ka gani to yanda addinin ya tsara ka ga dai fa kwata-kwata ba shine a kansu ba ai ba su wani abu da wanzu ke kwarai kuwa kwarai kuwa saboda malam addinin musulunci ba kamar addini malam duk lokacin da zamu tsaya ka addinin musulunci Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum ku auri waɗannan bazawarawan waɗanda suke mutan nagari mata nagari okay salihai kadhalika mami shine ta al-mar'atu salihah okay a kazalika ko a cikin mazajen ma ana bukatar me namiji nagari don duk bangare biyu ne saboda galibi wani zaka gani ana magana shi sa wato in ka lura kaga ko a da kake magana ko a wajen shari'a zaka ga malam gaskiya fa waɗansu matan wato zaka ga jikin su ne mutu yin sanyi da aure don gaskiya in ka lura ana zaluntar su wallahi akwai zalunci akwai waɗansu maza da mallam Abubakar baka ganin cewa watakila garin ne da yake karfi mazan su kuma matan su kuma ga buri ga yawan buri shi namiji kuma ba zai iya ainihi biya musu duwan su bukatun su da suke bukata ba mallam ba wannan bane ni matan kai maganan gazawan rashin hakuri idan mace ba ta da hakuri a kullun tana so ai mata kai kuma baka da shi mallam labaran baka da mace shekara da shekaru ba kuna nan ba haka ne akwai wani abin nan ayyukan ba wani mai kudi bane haka ne amma akwai rufin asiri na wannan haka ne to kazalika haka zalika mu duka baki daya ha yanzu ni me nake da shi mata har biyu ne a gure na haka ne na kuma ana tafiya don ba wannan bane kawai dai akwai waɗansu matsalolin na farko shine muke tun da farko kaga yace wala tankihul mushrikeen haka ne na haka ne hatta yu'min wala 'abdu mu'min khayrun min mushrikeen walau ajabatkum haka ne wala tankihul mushrika haka zalika wannan sai na karshe ta mi azani la yankihu illa zaniya to anan magana yake kazalika wa bil aql azani tu lanka illa zaniya don kaga anan wani zaman da ake yi wani sai an yi zaman dadiro tsakanin wani ma'aurata fa sanaki so a daura sai an gama rayuwa duk da za a yi wani shikenan wani ya gama ya ga cewa ma ya gaji da ita kuma sun sa magana aure fa sai kaga ya so maja to wani ma an yi auren wato ma'ana nan rashin kame kai na ya jawo mata wannan don dalilin da yasa ai annabi yace wannan hadisi da Imam Tirmidhi ya kawo annabi yace iza ataakum man taradawna khuluqan wa dinan idan wanda yazo muku neman aure kun yadda da dabi'o'in sa dabi'a ne mai kyau na gari na ya samu kikkiawan tarbiya addini ya rike addini na gari fa zawijuhu ku bashi aure ba aura masa haka ne
fa illa taf'alu don kuma ba ku yi wafa ta kun fitina tun mahadalla to yanzu shine magana tunda an kyale dun maganar annabi yanzu an kawo ra'ayi a'a a zauna sai an gama rayuwa tukuna za yi aure ko kuma a'a da zari wancan rayuwar da aka yi ko kuma ana zawarcin ana amfani da ita dalilin kenan ai to wancan rayuwar da aka yi a waje ba shi bane yanzu na auren fa gaskiya abu ya canje to shi kaga yanzu an soma abin nan don tanke ba bi tsari ba ta kun fitnatu fil ard to barnan to shine barna gaskiya wa fasadul kabir barna mai yawa mai barnan shine yanzu gaba sauran sun yawa sun yawa dubunai ga su mahaddalla to wannan shine fitinan ka ga mace kyakkyawa ga komai duk wani abu da namiji yake bukata wurin mace sannan bai annabi ya gama malade cewa fasaha binnan fitnatu fil ard sai ta me akwai magana biyu anan wa fasadul kabiya ga fitina ga barna ga barna barnan me wata fitinan gashi ya tunda ba bi tsari ba ga sunan jibjib a waje to wannan kuma barnan shine yanzu ga mata malam amma abinda zai wallahi ko kai namiji kana tsoronta ko ita tana tsoronka kana tsoronta saboda me rayuwa ya zama abinda ya zama an bude wani rayuwa ne an bude wani rayuwan da ya kai cewa yanzu ita tana gani ma fa tayi aure mama fa kai bi ta ba da ta cigaba da bude rayuwarta yanzu baka ganin su malam burin su da kawai ka gansu an fito an haura sai haura gangara a haura gangara a gangara a menene na kariyan banza to shine wannan fasadul kabiya iko Allah to shine amma ga tafiya yayi tafiya to malam kai yanzu wani kira za ka yi ma matan da mazan domin a dawo kan hanya yajibu li zawjati ala zawjiha huququl kaseera kamar yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce wala kunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf haka ne yanda kai namiji ka san mata dole ta kiyaye haƙinka to kai ma miji ka san cewa dole ne ita ma kai ma ka kiyaye mata haƙinta don me manzo Allah ya ce wa inna lakum bin nisa'ikum haqqa matanku lallai haƙƙi ne su kiyaye muku haƙoƙinku wa lisa'ikum alaikum haqqa kuma mata yin lallai dole kuma ku kiyaye musu haƙƙi to idan duk aka samu haka to shikenan kaga an zauna lafiya shika ga aure kuma ya juma shekara da shekaru kamar yanda iyaye ya samu ci gaba na to madalla mun zo ƙarshen shirin namu Malam Abubakar me zaka faɗa a ƙarshe to abinda zan faɗa shine nayi matukan murna farin ciki da wannan zama da muka yi domin faɗakarwa game da addinin musulunci ga irin kuma abin da muke la'akari da shi akwai barna da yawa a waje da kuma maganan galibin aka ce zaman shari'a kashi goma kaga kashi tara nan duk akan ma'aurata ne a raba aure kaza kaza karato muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da mu hanyar mu kama addinin musulunci kuma ya samu mana mafita kuma wannan gida Allah ya sa mata albarka da wanda yake kula da ita da kuma gabaki daya ma'aikata kuma wannan abin da aka nuna na rashi ko na rashin nan da Abdurraji to shikenan Allah ya ji kansa Allah ya ji kan dukkan magabata to madalla to jama'a mun iso karshen shirin namu na yau na shirin zance da fatan za ku ci gaba da sauraron mu a gidan talabijin TBS a madadin dukkan abokan aiki na da suka taya ni shirya wannan shirin ni ne naku Alhaji Labaran Bagobiri nake muku sallama sai sati mai zuwa idan mai komai mai duka ya kai mu ku huta lafiya.